Ilfuro ke magana. Barkanmu da haɗuwa a ci gaban wannan bidiyon wato part 4. A wannan bidiyon za mu tashi akan yanda ake amfani da AI tool domin ƙirƙirar AI videos. Yanda ake ƙirƙirar prompt, idan ka sani to lokaci ya yi da za ka yi amfani da AI tool. Idan kuma baka sani ba ka tsaya ka kalli wannan bidiyon domin ka samu experience akan yanda ake ƙirƙirar AI video. Domin a wannan bidiyon zan nuna maka yanda ake saka prompt, zan nuna maka yanda ake tsara bidiyo, ma'ana yanda za ka sa ingancin shi wato quality, da yanda za ka tsara girman shi, ma'ana yanda kake so bidiyon ya kasance. Abin da za ka yi da farko za ka shiga cikin ChatGPT naka, idan baka da ChatGPT ka yi Play Store ka yi searching ɗin shi. Wanda bai san ChatGPT ba, wannan shine ChatGPT, ma'ana wannan da shi ne ake ƙirƙirar prompt, ba wai da shi kaɗai ba, amma dai mafi yawan mutane da shi suka fi amfani saboda ya fi ba da abin da ake so. Idan baka da shi za ka iya shiga Play Store ka yi searching nashi, ka yi downloading sai ka shiga cikin shi. So gashi nan mun shigo cikin namu kamar haka. Bayan ka shigo cikin ChatGPT, a nan ne za ka rubuta wa ChatGPT kalar prompt ɗin da kake da buƙata. Ma'ana kana buƙatar mutum yana magana, yana faɗan wani abu, da wajen da yake, da kalar kayan da kake so mutumin ya sa, da kalar abin da kake so ya faɗa, so da duk wani abu da kake so wannan mutumin ya yi a cikin AI videos naka, to a nan ne za ka same shi, tunda a nan ne za mu rubuta prompt. To abin da zai burge ka, ChatGPT yana jin Hausa. Abin da zai zo ma da sauƙi, ChatGPT duk wani yare da kake ji shi ma yana jin wannan yaren. Ko da Hausa ne za ka rubuta mai duk wani abu da kake so, ba tare da ka sha wahala ba ko kuma ka ce wai a'a baka iya Turanci ba, ta ya za a yi ka ƙirƙira. To wannan duk ba matsala ba ne, in dai kana da ChatGPT wannan matsalar taka ta kau. Wannan shi ne ake kira da Google Flow, shi ma kana da buƙatar shi domin wajen ƙirƙirar AI videos. Wannan shi ne AI ɗin da na fi amfani da shi domin yana da matuƙar sauƙin amfani. Abin da za ka yi idan baka da Google Flow, za ka shiga Play Store shi ma ka yi downloading ɗin shi kamar haka. Bayan ka yi downloading ɗin shi, shine kana buƙatar ka shiga cikin inda aka sa new ɗin nan. So bayan ya gama searching, ya shiga gashi nan na loading. To bayan ya gama, in kuka duba ga nan gun ne za mu sa wannan prompt da muka samu daga cikin ChatGPT, ma'ana za mu yi copy ɗin shi daga can sai mu shigo cikin Google Flow ɗin nan, sai mu paste ɗin shi a nan kamar yadda kuke gani. Bayan mun yi paste ɗin shi, so misali sai mu taɓa nan gun inda aka sa image ɗin nan kamar haka. So zai bayyana mana cewa muna so mu yi hoto ne ko bidiyo ne muke da buƙatar mu. So sai mu dawo inda aka sa bidiyo ɗin nan, so sai mu sa a wajen. So a nan ne za ka zaɓi girman bidiyo da yanayin yadda kake so bidiyo ya kasance, ma'ana na YouTube ne ko na Facebook ko ina. So abin da zan fi baka shawara a nan shine ka zaɓi wannan mai 916 ɗin nan, shine za ka iya sa shi a wajaje da dama, ma'ana za ka iya pasting ɗin shi a TikTok, Facebook da sauransu. So a nan ƙasa kuma in ka duba ga shi, a nan ne inda za ka duba second ɗin da kake so bidiyon ya kasance, ma'ana second 4, second 6, second 8 har zuwa second 10 duk za ka iya amfani da shi. So bayan ka gama wannan, in kana da buƙatar ka sa hoto ne sai ka taɓa wannan alamar, sai ka ɗauko hoton. So bayan ka ɗauko ka haɗa komai misali, so wannan alamar arrow ɗin ita ne za ka danna kamar haka, sai ka tura mai. So nan take zai ma generating ɗin duk abin da kake so.